bana abinda duk kake baiwa masoyan kashifa alima. Komai na bida abunka Allah kai ke mini na faɗa na kuma da san halalar tana da girma ka tsaya mini dan yi sarka ima. Assalamu Alaiki ya sayyida Adrikni ya Fadima. Allah dubban salati kai wa Ahmad Kadimul Anbiya. Salatin sa yake ta san mai ya wuce al'arshi sofa daya. Idan ya je ya dawo Madina cikin rauda yana talbiya. Labaika na can saman ibada ka kira ni gaban ka kowa jiwa. Assalamu alaika. Allah cikin salatin asa alil baitin nuwa ka gab. Masu yisar da Allah ya yi wasu tamfin ya tsarkake ga su tsaf. Imamani da sayyida Fadima zanen ko na kama ka gab. Kune jirgin nuhun zamani na ko kuka bani gurbin zama. Assalamu Alaiki ya sayyida Adrikni ya Fadima. Imamani kaunar ka ce alamar mu'minin shugaba. Duk wani daraja ta kace girman matsayi ba a kai ka ba. Kane kofar ilimin ma'aiki kuma haruna gun shugaba. Kai ne siddiku kuma fariko zinnurai ne mijin Fadima. Haidare Kurkani na kai da jarumar Karbala Zainabu akilayar shugaba. Da gaske nake kaunar ki umma mutuwa kanki ba zan ki ba. Ku kara kula mun da shehana Ibrahim zagzaki shugaba. Filar sanaka na 'ya'yan ma'aiki ne mu fitar mu duka al'umma. Assalamu Alaiki ya sayyida Adrikni ya Fadima. Salamu alaiki mai la ilaha illallah Fatima Sharifiya. Salamu alaiki bainan nubuwa wal imam zinariya. Salamu alaiki ya wadatuwar Allah ku da bayi imamiya. Salamu alaiki ruhin jikin mansan Allah ya Fatima. Salamu alaiki ya murmushin manzan Allah uwar masu shi. Salamu alaiki kofar ganin manzan Allah da ba ta fushi. Salamu alaiki kece a can sama kaki anan kina murmushi. Salamu alaiki ummul a'imma Fatima keke bangun zama. Assalamu Alaiki ya sayyida Adrikni ya Fadima. Salamu alaiki tauraruwar Allah da ma'aiki muhimmama. Salamu alaiki mai sai da ruhin rijal Fatima mukarrima. Fatima tsarkaken zuciyata ya masu ma mu'azzama. Fatima yau bara nake yi a gidanki ki bani gurbin zama. Dan Allah ya Fatima. Fatima yau da sallama ta na shigo a gare ki gwiwa kasa. Tauraruwar Banu Hashim wanda ya so ku shine kisa. Mai matsayin da ta fi karfin a faɗi dan kece muhaddisa. Ko hakika da shari'a ba za a fahimci girman ki ba. Assalamu Alaiki ya sayyida Adrikni ya Fadima. Labbai kiru wallati bai na jambayya azima kike. Wacce ilahu ke yin fushi da fushin ta ku gane yaya take. Kuma yardan ta yardan ilahu Fatima kam da girma kike. Fatima sayyida Fatima gama Adrikni ya Fatima. Ana maganar na Fatima wake maganar su Maryam kuma har Hawwa da Asiya suna kasan matsayin ki ya alima. Kece shugabar mata da maza Zara ku ya Fatima. Ya ummul Hassan wal Husain ki yarda da ni a ya mukarrima. Assalamu Alaiki ya sayyida Adrikni ya Fadima. Ku ne da kamar irada mai san ku ba za ya tozarta ba. Komai rabbana ya yi shi dan ku ya kai shi bai buya ba. Hasken nan da ke cikin Adam hasken ku ne ba zai gani ba. In a cire kairal anbiya ba wani da a saman Fatima. Ya masu biya Fatima gani nan gaban ki kuka nake. Batuli muna cikin wannan hali neman agaji daga muke. Ki bani abin da duk kike bai wa masoya Zara roko nake. Yayin kunci da damuwa ba dan na kai ba ya Fatima. Assalamu Alaiki ya sayyida Adrikni ya Fadima. Fatima ku kuke bai wa wanda ya zo nema kuna yi mushi.
Fatima na ji an ce yatiman Jasir to kuna ci da shi. Fatima ku kuke jure mabarata dan na gaba kwa kushi. Aljanna nake bara da gida riga har da motan hawa. Ki bani sayyida Fatima. Sayyida ku kuke baiwa mabukata yau gani nema nake. Aljanna nake bara ki bani zara gare ki ruku nake. Wanki nake bida Fatima riga da kuɗi da motar hawa. Kin mun sayyida Fatima, ki karan sayyida Fatima. Assalamu alaiki ya sayyida, Adrikni ya Fatima. Ki bani abin da duk mawakan ki suke nema gun ki Fatima. Ki ban kaunar ku wacce ba saman ta gasken gaske ya Fatima. Ki sa kaunar ku ta yi zuhuri a cikin aikin mu ya Fatima. Dan girman ki domin iyalin ki dan abban ki Fatima. Nan ne za na huta na sa'a ya Zahra ka nake. Fatima karki duba aibuna ni dai mai zunubi nake. Yan sautul huda Fatima neman agaji duk muke. Sidi Nuradden ne shi ya rubuta ya raira baitin kima. Assalamu alaiki ya sayyida, Adrikni ya Fatima. Assalamu alaiki ya sayyida, Adrikni ya Fatima. Assalamu